Ga 'yan lukuta da Adam. Ta ce fan ko? Sun dina guda 5 fa ne. Yawa. Na fara. Ubbi. Basaja. Biyu. Ko? Yaya Adamu ka san Allah? Ko ni I cannot mention, but ni na san I'm your irin die hard fan. Die. Ai kuma ba saja har gobe ana yayin shi. Har gobe ba saja. Wait. Dan mun so ne ko? Wait, wallahi zan kawo duka. Sai wanne? Wallahi ni ma sai na shiga bidiyon na. Kin ga na ƙara mantawa. Sai